Malamar Shawa kashi na 4. Yau Monday sai shirye-shiryen tafiya school ake. Su Jidda kuwa babban burinsu su je su ga anty karfe 7:30. Sun shiga school ɗin har aka gama assembly ba anty a wajen, da alama ba ta zo ba. Suna shirin shiga aji ne Jidda take cewa, "Zi, anty ba ta zo ba, ko mu je gidanta idan an tashi." Tana maganar ne kamar za ta yi kuka, wanda hakan ke nuna tsananin yadda ta yi missing ɗin aunty. Haba bestie za ta zo, wataƙila wani abu ne ya hana ta fitowa da wuri. Ba su ƙarasa maganar ba, motar anty ta shigo cikin makarantar. Ji suka yi kamar su yi tsalle su gan su a wajenta. Anty ita ce take da period ta uku, wadda daga ita sai break. Don haka tunda ta shigo Jidda take kallonta, ita kanta anty sai da abin ya ba ta mamaki gani yadda ta zuba mata idanu. Tana gama abin da ya kawo ta fita a class ɗin. Ta so ta ce su zo su same ta, sai dai kuma wayar da aka kira ta ɗauke mata hankali. Hawaye ne suka cika idon Jidda ganin anty ba ta musu magana ba. Zi anty rannan fa ce mana ta yi tana son mu, amma kin ga yanzu ta yi mana banza kamar ba ta gan mu ba. Kuma wallahi ni da gaskiya ina son ta. Haba bestie, me kuma na waye? So kike hankalin 'yan class ɗin nan ya dawo kanmu ne? Ki bari ana fita break sai mu je office ɗinta. Kai tsaye office ɗinta suka nufa duka. Lokacin akwai wasu student a ciki, don haka suka tsaya daga bakin kofa. Sai da suka fita sannan suka shiga ciki da fargaba abin da za ta ce musu. Tasowa tayi ta rungume su cikin jin daɗi. Fuskar Jidda ta kalla ta ga alamar ta yi kuka, cike da nuna kulawa da take tambayar su abin da ya sa ta kukan. "Baby me ya faru na ga hawaye a idonki? Wa kuma ya dake ki?" "Anty ba ke ce ba kika ƙi yi mana magana?" Jidda ta faɗa, hawaye na biyo kuncinta. "Ya sorry baby na wallahi. Kiran da aka min ne ya ɗauke min hankali. Amma kin san I love you ai ko?" Da sauri Jidda ta ɗaga mata kai, tana ƙara rungume ta. Shafa kan Zi take yi kamar ta ce, "Ba ku ci abinci ba ko?" Kai suka ɗaga mata tare. "Ok Zi, karɓo muku gurasa da tsire a wajen anty." A wajen anty ta faɗa tana miƙa mata kuɗi ta kawo ta drinks. Kofar ta mayar ta rufe, sai ka yi tunani ba mutane a ciki. Don haka dole idan za ka shigo sai ka ƙwanƙwasa. Zama ta yi kan kujerar sannan ta janyo Jidda cikinta. "Baby za ki sha yin fulanin ne?" Kai Jidda ta ɗaga mata cikin nuna jin kunya. "No baby, babu kunya tsakaninmu. Ki ɗauke ni a matsayin mom ɗinki, ok?" "To mommy," Jidda ta faɗa, tana kai 'yan fulanin da anty ta hiddo mata bakinta. Kwanciya ta yi luba cikinta tana sha mata 'yan fulani cikin jin daɗin anty. Anty kuwa kanta kawai take shafawa, tabbas tana son Jidda sosai da sosai, irin son da ba zai misaltu ba. Ƙaramar hukumar Nomau, Mairo, don Allah kina ina ne? Na yi ta kiran ki amma kin yi shiru. Yi hakuri malam, ina madafa ne, shi ya sa ban ci kiran ba." "To na je kin gama abincin ne ko a'a?" "Iccen ne ba shi da kyau, hayaki yake yi, da alamar ruwan shekaran jiya ne ya dake shi." "To ai shikenan, yanzu dai ba zan zauna zaman jiran abu biyu ba. Dole a yi ɗaya mu je ciki ki ban abinci na ci." Dariya Mairo tayi tana faɗin, "Malam kenan, ko gajiya da gusu ba ka yi ne?" "Haba Mairo, ya za ni gaji, kin san daɗin da ke wajen nan kuwa? Ai abun ba magana. Amma idan kin gaji ki zaman ki, sai na ƙara aure kin ga sai ki dinga samun hutu. Ko ya kika ce? Mu je na ba ka dai. Kai da an yi magana sai kai batun ƙara aure. Ana zaune kalau. In dai gusu ne ga ka gashi nan sai ka ci ka ture." Malam Bala da Mairo kuwa tuni an tsunduma duniyar daɗi. Gaba ɗaya ba abin da ke tashi a cikin ɗakin, banda nishin su kamar masu dambe. Malam sai gurnani yake kamar zaki na gabar mutuwa. Mairo juya ki min goho don yana min daɗi sosai. Ai kuwa nan da nan ajiye Mairo ta kafa goho saboda ba ta son maganar kishiya. Ta bayan ta yi tsuguna, yana hango gusun nan ta bakin shi ya sa a wajen yana wasa da shi. Shin ai kuwa nan da nan Mairo ta ƙara rikicewa da ɗayan hannayensa kuwa kan 'yan fulaninta da duk ya sake saboda ba gera yake samu ba. "Wayyo malam daɗi, wayyo yana kai min har wajen gutsi. Hosh, ash, malam buga min jelan zan mutu. Wayyo zan mutu da daɗi."
Ai kuwa jin yadda gaba ɗaya Mairo ta rikice, yadda malam da rikice, yadda malam daga rikice, yadda malam daga katuwar zarmalon ne ya sake danna mata jikin gosun. Haba suka faɗa tare saboda jin yadda abun yake kai musu yadda suke bukata. Nan da nan malam ya dage da buga gwaso kawai ke buga mata. Bai ji ba bai gani ba daga ɗayan bai ji ba ba ji ba gani gaba ɗaya su rikita ɗakin da surutun daɗi wanda za ce su faɗi abin da suke cewa ba za su iya faɗa ba. Style suka canza. Malam ya kwanta rigingine Mairo ta hau saman ta saita kulkinsa ta nusar da shi a cikin ƙuramar. Nan ta ci gaba da bugawa ba ji ba gani. Mairo kar ki bari daɗi. Wayyo Ash zan bar miki gonata. Wash Mairo ki ci gaba. Wayyo Allah wayyo. Kulkinsa ya samu ƙuramar daɗi sai daɗi yake ta kwasa. 'Yan fulanin ta kai baki yana sha mata su. Ita ma tana sarrafa nashi. Allah ya sa inna tana bayi. Allah ya sa inna tana bayi. Na ga ake mata. Allah ya sa inna tana bayi. Na je na aje mata aikin da gudu. Idan ba haka ba na san sai ta dake ni. Duk wannan maganar da Indo take yi tana yi ne bayan ta laɓe a sororo tana hangen tsakar gidan. Ganin shiru inna ba ta fito ba ya sa ta shiga ciki. Tsayawa tai tana kallon tsakar gidan. Ba inna ba alamarta. Ɗakin girki ta shiga nan ma dai ba inna ciki. To ina kuma inna ta yi ne? Indo ta faɗa tana riƙe ƙugu. Kayan miyan da inna ta aike ta siyo ta aje. Ta nufi wani ɗaki da bai da bakin ƙofar. Ta jiyo muryar baba yana faɗin Ash Mairo kin kashe ni. Hai daɗi. Wash daɗi malam daɗi. Buga min da ƙarfi wayyo daɗi. Da sauri Indo ta dawo wajen windon ɗakin tana faɗin sun fara. Kujerar da ke wajen ta taka tana buɗe labulen ta ga sannan ta leƙa kanta. Yauwa dama abin da ya sa muka kira ku ba komai bane face gaba ɗaya exam ɗin da kuka yi ba ku yi abin arziki ba. Don haka ba za ku samu damar tafiya ajin gaba ba wannan shine bayani. Mun zaɓi mu faɗa muku yanzu ne saboda idan sakamakon ya fito kar ku zo kuna mana surutai. Inna lillahi uncle mun shiga uku. Idan zancen nan ya fito yadda ake ganin mu kamar masu ƙoƙari. Yanzu idan 'yan ajin mu suka tafi suka bar mu ai mun ba a kan mu kunya. Don Allah uncle a taimaka mana wallahi mu ko kuɗi kuka ce mu kawo za mu kawo muku. Uncle Bash da Uncle Kebbi ne suka kalli junansu cike da farin cikin burin su zai cika sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Ok na ji yanzu abin da za ku yi kun yadda za ku zo ku same mu anjima bayan mangariba ba matsala. Uncle za mu zo in sha Allahu. Ok amma ku kaɗai ne nake buƙatar ganin ku kar ku zo da yin rakiya kun fahimta? Uncle za ku iya tafiya. Daga haka su James suka tafi class ba tare da tunanin kome ba a zuciyarsu. Lallai ba sharan nan ba su da wayo. Kai ka ga ko wani tunani babu suka amince ba shakka yau za mu sha romo. Ne fa banki ba a yanzu ma ta buɗe min guzu. Wace ce Indo da take leƙen su Mairo? Dama can tana leƙa su ne har take cewa sun fara.